Dado abe ka geron bana ba. Sweet squad. Ha, bari mu luta hanga magana. Dora na abe ka uwa. To, luta hanga tashi mu ku dai. Me liman be kawo ba. Sai ko na biyu kaga mayan mayan be kawo ba. Da bila kai shi be kawo ba. Da Haruna sai dan kalim da kudi gare su. Suna zuwa aiki mesu basuka ko jis. Geron mun da gani murmu kawo shi. Su ina be yalla bai abus kawo geron bana. Kaji ba kin suna. To, Kaliman ina naka. Alagahar ta malam girin bana bai kyau ba wallahi. Ai ya hake munafiki. Ina gani ai ta kai dan mai gidanka. Dan ma aka aje aka gidanka. Ko ƙarya na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rama sarki. Su aure din. Aje a kawo min su. Maliman, yau ka tabbatar da cewa an gama sallar mangariba ka tarko wannan. Kowa sai ya kare me ne? Sweet squad. Ure gidan mai gari babu abin ga. Ce ka gode. Godiya muka sarki, godiya muka. Amma ina da magana. Ata a ce a tsananta mata talakawan gaba. Ka san harkar sai a hankali. In haka nan na kai ma mai gari. Ai kai noma. To mai gari kana gani Baitul Mal ne ka ci suwa. To ba gumi za ka ce ba. Za ka gowa za ka yi ba. Harkar addini bai kamata a ce wai sai an biya ba in za a yi sallah. Mai gari ne. Mai gari, mai gari da in shiga gida ne. In ne riga ni tsara nau abin ga kai an mai gari ko ni an mai gari an gaishe ka mai gari ya so dan talaka mai ga tabe kai sarki abin da ke tufe da ni idiwon zami ne nake biya bashi na ara mai 50,000 hakka ka tayi ya cire abin gona amma kuma ya canye bai biya ni dama na karbi wallahi ina mugucin bashi ne da shi a biya a nemo shi Ila bai gashi na kirawo. To kai nona haka biya tai. Wanga dai. Dubu 50 na ara. Dubu 50. Dubu 50. La la la. Kai Allah ka ruwa ta cikin gari. Ka kyale ne gari gida mai gari ya kuna komi. To kai an ga tawo ruwa su kai zakona dai. To ni dai ya ara mun kudi na ce masa da ran suka samu zan bashi. Mai gari ta mana hudu. Tun da aka ce mai gari yana kira na ni kuma kudin nan gaskiya ban samu ba. Tawo. Amma yayi hakuri. Mai gari ko ka ji ko ka ji. Yanzu to mai gari ya yanke shawara. Kai malam Idi da macin bashi da kai dan ma Allah ya kawo kana ga mai gari na abin tayi sauki. Da wani in ja kula sai tuga kaman ga wacan kuni. Duba sai ne ka tabbatar da a jima ka dai ka kawo su gaban fara. Dan fara yanke shawara za a ci dala 30,000 a ba mai gari su. Kware kuwa a kawo fara. A kana gare ka? A ba ya daba wallahi. A bari mu sasanta kanmu. Ranka ne da sai an yi ba. Mai gari na ko haka? To wallahi iya ce ma kudi ba buron mu. Kuma wallahi da dai question kuma gari gaba dai. Malami mai ya gari ba buruwa na. Da gari ka ba ruwa dai. What? Kau. What?